Barkanmu da sake dawowa a mako na biyu kai tsaye daga gidan TV mu na Studio P TV. Ku ci gaba da kallon mu domin ku ga yadda hirar tamu ta kasance tare da ni Abubakar Ibrahim da kuma Jabir Ibrahim. Shin ko za ka iya gaya wa masu kallo takaitaccen tarihinka domin su san wane ne Jabir Ibrahim? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ‘yan uwa da abokan arziki masu kallon mu ina miƙa sakon gaisuwa ta gare ku irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam. A takaice dai kamar yadda aka tambaye ni, takaitaccen bayani na ba kowa ba ne Jabir Ibrahim kamar yadda na gaya muku sunana. Ni dai haifaffen ɗan Kawara ne cikin Mayama Local Government Kebbi State. Na yi karatun primary na a Kawara Model Primary School. Then na yi karatun secondary school dina na yi SSCE a Government Science College Aleru. Daga nan na dawo a Kalibu Abu Arabic Secondary School Jega. Na yi SSCE na. Daga nan na fice na je College of Health Science and Technology Jega inda na karanci Environmental Health matsayin diploma da EHO. Then na proceeding na koma HND a nan the same makarantar na karanci under wannan course na HND a kan shi. Daga nan kuma shi kenan ban kara koyina ba, na je service ina na yi camp ina a Port Harcourt. Daga nan na samu aiki, na fara aiki na a General Hospital Suru. Daga bisani kuma na samu transfer to General Hospital Mayama. By the way kuma daga nan na fara aikin NGOs, na yi aiki a MSF wanda aka fi sani da Medicine Sans Frontières, wanda su kungiya ce wadda take focus akan yanayin yara, kananan yara wayanda an malnourish, suna taimaka musu akan tamuwa da sauran treatments da ya kamata a basu don su samu su garkuwar jikinsu ya dawo. Na yi kuma aiki a wani NGO na UNICEF wanda ya kowa a sabin da take mai UNICEF, United Nations International Children Emergency Fund, wanda kungiya ce wadda ita kanta mai tallafa ma yara da kuma gajiyayyu da kuma waɗanda wasu matsaloli suka samu irin iftila'i na ruwa da sauran abubuwa. A takaice dai shine wannan takaitaccen bayani akan rayuwata. Malam Jabir, ko za ka iya gaya wa masu kallo yanayin ƙalubale da ka samu ka fuskanta kafin ka kai matakin da ka kai a wannan lokaci? Kamar yadda ka sani kuma kamar yadda kowa ya sani, a ita rayuwa ko da yaushe tana tattare da ƙalubale. Sannan kuma duk inda ka ce kai ga abin da kake so ka zama, so sai ka yi haƙuri da ƙalubale. Tabbas akwai ƙalubale sosai. Musamman irin ka tashi gida wanda ba wani ƙarfi gare shi sosai ba, kuma ka kallafa ma ranka cewa sai ka karanci abu. Kamar da kowa ya sani, a gehen lahiya yanzu ba wuri ne mai sauki ba, a wuri ne mai cin kuɗi. So na fuskanci kalubale na gaskiya sosai tun daga lokacin da na kallafa ma raina cewa zan yi karatun lahiya. Lokacin da na shiga makarantar, kama daga kuɗin makaranta sai na je na nemo, na tashi na ba kaina, ba wai makaranta suka bani ba, na ba kaina hutu na sati 3 ko sati 4. Na je wuri na nemo, na dawo sannan in biya kuɗin makaranta na. Sannan idan je wurin neman gidan ma suna bukata a ce in ba su wani abu. So kaga wannan kalubale ne sosai na rayuwa. Yanda na haɗa karatu na da kuma neman kuɗi, wanda yake in dai kana so ka samu ingantaccen karatu, so abu biyu ba su haɗuwa ɗaya. Dole sai ka bar ɗaya, kai fokusin ga ɗaya sannan ka cimma burin ka, sannan ka koma ga ɗaya. So wannan kalubale gaskiya na fuskance shi sosai. Daga bisani kuma bayan na gama, Allah ya taimake ni, na dan fara aiki, na dan fara samun wani abu, still kuma wannan kalubale ne da ina so in je gaba karatu na, saboda wannan karatun da na yi na farko ina so in je gaba da shi.
kuma still ina samun wani abu kuma gidan kuma su ma suna tatsan wani abu. Wannan kalubale ne. Wato kana so ga gaya wa masu kallo cewa kafin ka kai wannan matakin sai da ka wahala kenan. To ya wahala sosai. Malam Jabir, bincike ta nuna mana cewa a jihar Kebbi akwai a cikin ƙauyuka kamar ƙauyukan da ke yankin jihar Kebbi akwai wuraren da suke sai da magunguna wanda ya yi expire kuma sun san da hakan amma suna ba wa mutane. Shin a matsayinka na ma'aikaci mai kula da lafiya, shin haka ne ka san da hakan ko baka sani ba? To da yake ka san irin wa'annan abubuwan ana samun su kuma kusan zan ce maka na san da haka ne. Saboda inda aka ce maka ƙauye da birni ba ɗaya bane. So akwai musamman kamar wannan kungiyar da na ce maka ta pharmacist ko UNICEF dama suna ziyartar abun nan, suna ziyartar shaguna su gani su bincika chemist inda ake sai da magani. Da yake kasan ƙauye ba pharmacy gare su ba, chemist ne. So inda dai aka ce ba pharmacy ba ne, chemist ne. Sannan su ƙauye duk abin da mutum zai yi ko ka karanci lahi abin da dai za ka yi ka samu kuɗi shi da za ka yi, babu ruwanka da bin wasu protocols da wasu ƙa'idoji na sai da magani. So ana samun wa'annan sosai kuma bayani da ya zuwa kuma ana zuwa inda aka san cewa duk inda aka kawo bayani cewa akwai irin wannan ana zuwa, saboda wannan ba taimaka ma al'umma ba ne, kusan kashe su ne. Duk wanda ka sai ka ɗauki magani wanda ya expired ka sai da mishi ya zo wurinka ne bai da lafiya don ka bashi maganin da zai sha ya samu waraka akan wannan ciwon nashi, kuma ka ɗauki magani wanda ya expired ka bashi. In ya sha wannan maganin ka sani ba wai ka taimake shi na ba, ka ƙara mishi ciwon shi ne. Saboda shan magani expired kusan yana ƙara sa ciwon ya daɗa haɓaka, kusan kuma ciwon da ma baka da shi ɗin ya zo maka. Haka ne. So shi wannan magani mai expire ɗin, na san da cewa misali kamar idan ka dafa tuwo, ko ba haka ba, idan ka dafa shi sai ya kasance har ya kai manzalin da ya lalace, sannan kuma ka ɗauka ka ci, ka san zai iya lalata ma ciki ko wani abu. Shi wannan maganin shin wani cuta ne yake jawowa a cikin ɗan adam? Okay, da yake kasan magani daban-daban ne kuma sinadaran haɗa su daban-daban ne. Kamar zan ce maka cututtuka muna da malaria, typhoid, diabetes, hypertension da kuma hepatitis da sauransu dai. So ga kowane ciwo sinadarin maganin da za a haɗa akan wannan ciwon daban ne. Kaga malaria anti-malaria ne, typhoid virus ne. So ya danganta ga yanayin maganin da kuma sinadarin da aka haɗa maganin da kuma effect da zai kawo in aka shaye lokacin da expired. To akwai wani doka ne da gwamnatin jihar Kebbi ta sa domin bibiyan wa'annan wuraren, duk da dai kauye ne kuma ka san gwamnatin jihar Kebbi wa'annan ƙauyukan duk tana under jihar Kebbi. Kaga idan sun cuci da wannan abin ya kamata a ce an nemi wanda suke saida musu. Shin wani doka ne aka tanadar ma wa'annan mutanen duk da dai ka ce ƙauye ne? Ai doka da ka gani matakin da aka ɗauka an ɗauki tsaurin mataki sosai akan duk wanda aka kama da hannu dumu cikin wannan abu. Saboda kusan kashe al'umma ne. So me dokan kashe al'umma? Yau in ka kashe mutum me dokan ka? Kisa. So kusan duk wanda aka kama yana sai da magani dumu maganin da ya expired ko kuma haramtaccen maganin da ba a yadda a sai da shi ga al'umma ba, saboda in suka sha zai kawo musu wani effect. Gaskiya an ɗauki tsauran mataki gare shi. To a ƙarshe wani irin kira za ka yi wa mutanen jihar Kebbi da kaga misali, wani irin kira ne za ka musu wanda za su kiyaye domin a matsayinka na ma'aikacin kiwon lafiya, wani kira ne za ka musu yadda za su kare wannan, kamar yadda za su kare cututtukan su ko za su kare jikin wajen siyan magani da wani abu yawa? So hakikanin gaskiya kiran da zan yi shi ne mutane mu sani lokaci ya canza. Duk lokacin da ka ji baka da lafiya ka yi kokari ka garzaye ka zo asibiti. Mostly abin da ke kawo mana wannan a ƙauye za ka ga mutum bai da lafiya amma ba za a ɗauki mataki tun farko ba a training stage, sai an bari abin ya zama worst sai a runguma a zo
nearest clinic ɗin da ke nan ƙauyen ko kuma chemist ɗin da ke wurin. So shi kuma mai chemist ɗin dama already yana da magunguna kawai ɗauka ɗaya da yayi abin shi. Amma idan da an ga mutum bai da lahiya an ɗauke shi tun yana iya tahiyan shi yana iya kuma kawai dai symptom bai bayyana ba sign kawai. So aka zo da shi asibiti insha Allah da yake su asibiti kasan suna kare suna da wayannan abubuwan kuma insha Allah asibiti ba za a samu irin wayannan expired drugs ba. So idan aka zo da shi na asibiti za a yi amma a ce abin mutum sai ya wahala irin ya galabaita sannan a ɗauko shi a zo chemist din. So shi zai sa shi ma'aikacin lahiyar da ke wurin chemist din da ke mai chemist din shi kawai ba ruwan shi duk maganin da doko zai amfani da shi. Haka ina kira da Allah ga mutane duk lokacin da mutum bai da lahiya da Allah tun kana iya tafiya kai kokari ka kai kanka asibiti. Akwai abun da muka yi misin gaskiya musamman kauyawan kamar yadda aka biya ni. Mutum in bai da lahiya za ka ji irin ya ji kan shi na ciwo ko cikin shi na ciwo kawai zai je chemist a yi mai allura wanda yake an sani ga duk ma'aikacin lahiya ya sani ciwon kai ba ciwo ba ne. Ciwon kai is just a sign na cewa akwai wani cuta cikin jikinka. Kamar zan ce ga duk kowane ciwo zai yi existing cikin jikinka sai ya faɗa da headache. So kaga headache is like alert ne na ana tabbatar ma cewa akwai ciwon da zai shiga. So kaga ana buƙatar da ka je kanka na ciwo me za ka yi ka garzaya asibiti a auna ka a gashin wani ciwo ne ke son ya existing cikin jikinka. Sai a baka maganin tattagariyar wannan ciwon. So amma yadda da kai muka yi misin za a ga mutum kan shi na ciwo zai ce malaria cikin shi na ciwo malaria ne da ya ce kawai a ɗauki maganin malaria a mai allura malaria ka ga wayannan abubuwan sai ba. Yawwa Malam Jabe yanzu misali ai ka ce a garzaya zuwa asibiti ka san akwai wasu emergency wanda idan mutum ya tashi daga gida yana buƙatar magani yana buƙatar likita sai ka ga likita ya kasa zuwa akan lokaci kaga wannan abun ma yana iya jawo sabanin da zai sa ya je har ya sha wannan maganin da ya expire wanda shi bai tunanin ya expire ba. Shin baka tunanin idan ka jawo ra'ayinsu zuwa ga su duba maganin da za su sha kafin su sha wannan ma zai iya kiyayewa da wasu abubuwa. Akalla kamar yadda kai magana cewa su garzayo zuwa asibiti yana da kyau to amma akwai wani complain da wasu daga ciki suke za ka je asibiti a maka wulakanci a maka ne da wani abu. Shin maganan da na faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ne? Toci suna haka ko ba sa yi? To ba zan ce ma gaskiya bane ba zan ce ma ƙarya bane. Ka gane saboda kusan mu ma muna jin haka. Ai likitoci suna mutum walakanci kuma zan ce ni dai ba haka bane. A dalilin na shine a duk lokacin da kaga amma mutum walakanci so shi ne mai walakanci. A wani ga yanda zai cimma likita asibiti zai tirita shi kamar ɗan shi. Su kuma likita ba za su ɗauki wannan ba za su yarda da wannan ba. Kai patient relatives ka zo kana tirita likita kamar ɗanka. Za ka ga patient relatives ya zo kai likita don Allah ka zo kai kaza kaga wannan bai ba. So duk yadda mutum zuciyar shi ta kai zuciyar shi nesa idan makauye ya zo ko mutum ya zo da wannan abun haukan shi to dole mutum ya ji haushin wannan abun da ya mai kaga ya ɗauki wannan. Amma gaskiya kusan in ce maka su likitoci asibiti za su yi kirkin ɗinka based on da yadda ka zo musu. Amma kuma still kuma ga wannan an saba ka'ida saboda mu ga aikin mu abinda aka ce is one of our priority mu ga cewa patient da aka kawo an yi kokarin a attending su in time. So kuma dole ne ka kai zuciyanka nesa matsayinka na likita kana ta'ammali da mutane different color na mutane different attitude different background. So kaga dole na you have to learn on how to treat those people. Yiwuwa yanda kai titin mutumin birni a ce haka za ka yi titin mutumin kawai dole na akwai bambanci. To yana da kyau ka kai zuciyanka nesa lokacin da patient relief. Sannan akwai abin da ba mu gane ba. Wannan kamar jawo hankali ne ga su ma'aikatan mu. Abin da ba mu gane ba shi mai mara lafiya ko shi hankalin shi bace yake. Haka ne. Ka gane ko shi hankalin shi bace yake. Don shi mai mara lafiya in ya kawo mara lafiyan shi in ya cimma mutum dubu layi
a layi shi bai ki a ce a hita batun su ba duka a mai nashi ka gane so shi ne wannan gaskiya shi ne wannan wato a ƙarshe wani irin kuka ne za ku kai zuwa ga gwamnati da ta taimaka muku, wato gwamnatin jihar Kebbi da ta taimaka muku wurin abin nan samun yadda za ku gudanar da ayyukanku yadda ya kamata? Misali, wani kuka ne za ku kai zuwa ga gwamnati? Da yake akwai abubuwa sosai gaskiya. Don kusan zan ce ma ka taɓo min inda ke man kai. Tun ɗazu na so a ce kamin wannan tambaya. Saboda duk wa'inga abubuwan da muke ta faɗi tun ɗazu kusan rashin kulawan gwamnati shekaru wannan. Shan magani expired da sauran irin mistreatment da ake mutane wanda ana treating su ba yanayin da ciwon sai ke ba, duk abin da ya kawo wannan. Za ga ƙauye akwai asibitin an ɗan gina ɗan ɗaki asibiti amma ba kayan aiki, likitan ma da aka kai ƙauyen bai zuwa. So dole shi mai shagon na ƙauyen dole kasance shi ne zai ci gaba da yin komai. Sannan kuma maybe ƙauyen tsakaninsu da asibiti, babban asibitin akwai jayawa sosai. Kuma kamar yadda aka sani yanzu wannan lokaci da muke ciki na tsadan rayuwa ya yi yawa. So kaga ba lallai ba ne su iya samu har su ce sai asibiti sana a duba su. Sai su ga ayyukan musu je wannan shagon da abin da za a yi musu da a yi musu nan. So gaskiya ana kira ga gwamnatin mu da Allah ku duba ƙauyuka. Wallahi akwai challenge sosai a asibitocin ƙauyuka. Za a ƙauye ma aka je like kamar da zan baka dan wani misali. Yanzu currently ina aiki a NI, New Incentive, wata kungiya ce ta taso wadda don tallafa ma talakawa, ba don tallafa ma don tallafa ma yara wayanda ake ma allurar rigakafi. Wani incentive ake basu duba da yanayin da ake ciki, wata ba ta iya tasowa da gida ta kawo yaron ta asibiti a mai allurar rigakafin nan kuma tana da amfani gare shi. Kuɗin mashin da za ta hau bata da shi, ko kuma maybe tana da wani ɗan kasuwanci tana samun ribar 300, ka san macen kawai da take ribar 300 wata riba ce gare ta za ta ga babba. So shi yasa suka fito da wannan tsarin don su tallafa wa matan, don su ji encourage na kawo, su encourage matan don kawo yaran su asibiti. So wallahi ina gaya maka da yake wannan aikin gaskiya ana tura maka yuka ne. Wallahi ina gaya maka in ka je wani kawai ka ga asibitin su wallahi sai ka yi kuka da idanun. Tutun bilibili ya cika ta, wata kwano ma ya ɗoke ya jaye ba kwano, ruwa suna saukowa ciki, wani mina na. Akwai asibitin da na je kan imajin mai shayi ke aka kan shi cikin asibiti, in ya gama shayi zai kawo kayan shi aji, shi ke da makullin asibiti. So kaga irin waɗannan abubuwa duk sun je ke kawo mana waɗannan matsaloli. Don Allah yana kira gwamnati a duba ƙauyuka, don Allah a duba ƙauyuka, a kai ɗauki gare su akan harkar lafiya, saboda gaskiya an samu matsaloli sosai, an samu challenges sosai a ƙauyuka, ko kuma ina ce ana fuskantar challenges sosai a ƙauyuka. Allah ya samu dace. Masu kallo, kun saurari shirin namu na lafiya uwar jiki kai tsaye daga Studio PTV. A nan ne za mu takaita ƙarshen shirin namu, sai kuma mun sake saduwa a mako na gaba.